in kana da rai kai kokarin kai wa kanka aikin alheri. Idan ka mutu manta suke da kai, ƴaƴanka ma wallahi manta suke. Watan sanal ahibbatu ba'da ashri, haka yace mai zuhudu, wa qad sirna izaman baliyat. Yace bayan kwana 10 matarka ƴaƴanka duk sun manta da kai, kana can ka riɓe, sun manta da kai, ko addu'a ba za su yi maka ba. Dan haka in kana da rai, Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat li ghadin. Wallahi tara musu gidaje, ka tara musu masana'antu, ka tara musu kaza, ka tara musu kaza. Duk in ka tara gaba daya ba wanda zai ɗibi naira 500 ya kai wa malamai ya ce ku yi ubana addu'a, yana ganin kyashi. To me yasa ba za ka yi wa kanka ba? Shi yasa in ka samu hali kai marmaza ka yi wa kanka. Wabtaghi fi ma ata